da kayan araban arziki da abin da za a tallafa a mutane ko biki ko suna ko aure su ce ba a basu ba. To kuma yanzu kaga da ya tashi ai kaga Hallara ta yi girgiza a gwamnatin taku. Gwamna ya yi girgiza. Wallahi gwamna ya yi girgiza. Hajiya A'in Jafaru Hallara ta yi girgiza. Wasu suna ganin fa cikin wannan kunshin kwamishinonin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf na gwamnatin taku akwai 'yan lele waɗanda suke musu kallon 'yan bora ne da 'yan muwa a cikin gwamnatin, musamman a wannan sauye-sauyen da aka yi. Gashi ana ganin cewa akwai waɗanda al'umma suke koki ko suke ganin ma kamata a ce nan aka taɓa, amma ba nan aka taɓa ba da sunan garan bawul ɗin misali. A to yanzu kai a bakin ka da ce ka san kai yanzu zaka iya jin abu ni ban ji ba. Ku da kuke da 'yan jam'iyya na ƙasa. To ai alimul gaibi illallah kai ka ji ni ban ji ba, kai ma yanzu tambaya ka zan yi suwa da waye 'yan lelan. Saboda ai abin da nake so da kai babu yanda za a yi ka zo kana aikinka babu wata matsala a zo a tashe ka. Idan ka ga an yi wannan canje-canjen an ga wannan yayi nauyi a nan ba fa laifi suka yi ba su ba da aka canja su, kuma mai girma gwamna yana son su, mai girma injiniya Rabi Musa Kunkusa yana son kayansa, amma dole ne a yi rotin. Me yasa ko a makarantar boko duk sati ake rasta ci ake a duba rasta a gani, ka gani? To saboda haka wannan sauye-sauye haka aikin gwamnati kai ko masu ɗabbara baka ji Allah an canja wani gari kaza wani gari, wannan aikin haka ake yin sa, ka gane? Ni ai ne wa chief of staff tsohon chief of staff minna da aka kai shi wajen sura a nan ya fi gogewa. An ɗaga likafarsa. An ɗaga kai karatu ba yake jan baki yake fassarawa, ka gani? To amma harka alwujudu kai da mata suna fassara alkur'ani da na sa kyautar rodi ta rike kundi tana ja yana fassarawa. Ita sha'anin siyasa ba maganar aƙida yanzu ake ba, ana duba kallon misali abubuwan da shi kansa mutum ma zai amfana da magoya bayansa misali. Shin a wannan bangaren da aka kai shi kina ganin cewa ko zai rike magoya baya? Kai dan jarida ba ta ruwa na dan kurba. Kai dan jarida ina so in tabbatar maka da wani abu, shi saukakken alkur'ani ne ina gaya maka, inda ba bakin ciki za ka yi wa in shura ba. Shi yana wa'azi yana tafsiri, ka gane? Yanda kyauta take masaukiya alkur'ani ko gaggiya kyautar rodi, na rantse da girman Allah da namiji ce ita zan sa ta rike jakokkundi sai ta zama majabaki shi ya fassara. Ka san gwana ce wajen karatun alkur'ani. Wasu sukan duba wuri mai romo misali don a rike magoya baya, tunda da roman da ya fi alkur'ani kai dan jarida ba na son baki. Da ruwan ciki ake jan na rijiya, bakin ciki za kai. Na rantse da tsarkin mulkin Allah ba a da'awa sai da dawa ana magana. Mun na son yi an kara mun mukami mai daɗi. To ai da'awar sun ce ba a yin ta sai da dawa. To idan bakin ciki za ka yi wa mai girma tsohon chief of staff, to bakin ciki za ka yi masa ka faɗa. Amma in dai ba haka ba, ɗaga darajar sa aka yi ta ninninka. Ko shi kaɗai kike ganin an ɗaga likafarsa ga sauran? An ɗaga likafarsa ga su ya ci odi, ga su Aisha Lawan Saji da an musu canji. Kuma kowa muna addu'a, kowa muna addu'a ya zame mai alheri. Ga waɗanda ake ganin an sutale su kuma gaba ɗaya ga su nan ɓangaren yaɗa labarai ga ɓangaren yawo. Allah sarki Baba Halilu ɗan tiya namijin arziki. Wanda ba maruwaci ba mahasadi ba. To ta inda za ka san aiki ne biyu ake yanzu. Baba Halilu dan tiyan duk yan rediyo ka ji ya tsine mai, ci ake son barka, ka gane ko? Ci ake ba irin su ne ba gaba ne su Baba Halilu dan tiyan. Misali an ji shuru har yanzu bakin gwamna zan cin aran masa albasa baya gari yana Indiya. Kai dan jarida gashi wa hankalatu wa luratu kun faɗi cewa ga makoma a can an ɗaga likafa, su kuma waɗannan ana ganin yanzu kujerun nasu an bar su ma ana neman waɗanda za su yi. Ka yadda alawil ba su Allah yake rubuta ba abin da zai in dai kai cikakken musulmi ne, ka yadda?
to haka Allah ya rubuta musu alawil lifa habbis za su abu kaza lokaci kaza za su dakata lokaci kaza kuma Allah zai mai da su wasu gurare kaza wani ma izo isami inda ya fi wanda ya kyautata Allah ka bashi inda ya fi wanda bai kyautata ba Allah ka kai shi motsayin da ya kai mutane ciki ya sa mutane a ce idan 'yan jam'iyya roman demokuraɗiyya suka shirba Allah duk wanda aka cire a cikin kwamishinonin nan da kowa Allah ka kai shi ma ya shirba in azaba igana mutane Allah ka kai shi inda zai karbi za a gasa masa bujiya a hannu cikin waɗanda gwamna ya garin bawul kwarai kuwa mun ne musu fatan alheri wala duka fa amma fa abin da ka shuka sai ka girba kamata dina ta kwarai kuwa kamata dina ta dana abin da duk kai wa al'umma shi za a maka wasu suna ganin batun wannan garan bawul din akwai lauje cikin nadi Hajiya A'in Jafaru fage musamman ma'aikatu da dama ga ma'aikatar mata ma ta jihar Kano ga irin abubuwan da aka yi wasu na ganin cewa akwai fa lauje cikin nadi akan tsarin abubuwan da aka yi lauje cikin nadi canjin ofis ne yazo wallahi to bangaren ku na mata ka gane uwa mu da matsala da kwamishiniyar mata kai yanzu ka gana an zo gidan rediyon ka ji ana da matsala da wacce aka dauka misali aka canza mata waje kuma aka kawo ta to kai yanzu idan aka canja wa HOD da wanda ya isa yi magana matar da aka yi fatahu dawo da ita to me kike nufi akan wannan fatahu dawo ko da mu da CHOD akwai yan taka haye ke na tsara a ba maganar taka haye ai shi masoyi yanzu ma za a haifi wani ko an ya zo na to gashi kina maganar waɗanda aka je yaƙi to shikenan yanzu kai ka tafi ka je kai karatu Ingila da America shekara 30 ka dawo wanda ya je Ingila da America shekara 10 ka ce kanku daya ai dole ko a hannu da wa ayayyansu ne ita kwankwasiya layi ce sai ka yi rawar kai to sai kuma kungusiyar ta nuna maka cewa ta fa san abin da take yi layi ce ita ai abinta kuma mai girma jagora da mai girma gwamna yau bako zai iya zuwa mai mahimmanci da zai yi abu mu mun saba yan gida ne an dade ana yi da mu a ce ka matsa ka bawa bakin nan guri su ma su ji sanyi a ransu akwai laifi a cikin wannan na rantse da zatin Allah kujerar da nake kai ta SA propaganda idan gwamna ice ga wani can ya zo yanzu zai mun amfani ki bashi in na kuma minti 3 akan tashegiya ne wasu to suna wallahi azim bazan kuma minti Hajiya A'in Jafaru suna kallon fa maganar da kuke na konkusiya akwai yan gargajiyar konkusiya kuma akwai yan konkusiya ga munan yan gargajiyar konkusiya to a bangaren waɗannan sauye-sauyen da aka yi su ma ma an nuna yan gargajiya kenan da yan na kai ga su kuma su abba ba yan gargajiya bane yan gindin rasid ne in oga ya cire kafa za su mayar kankat kenan kankat wallahi cancawa ga indiya su mai girma injiniya Abba Kabir duk Kano a gaya min wanda ya so kusa lillahi wa rasulihi kamar Abba a gayin wanda ya rike amana kamar Abba kai dan jarida shekara 40 ba kwana 40 ba kar a ce kin nuna cewa akwai kamar yan lele misali wannan al'amari kamar yaya yan lele muna magana me yasa tarihi yake maimaita kansa ai ko a tarbiyyanci a addinance ce maka ake a gidan an zo waye babba shi ma tarbiyya addini abin da ya faɗa kenan dole ne in fito in gori inda wanda shekara 40 a cikin wa'annan mutanen da bai girma jagora bai bashi ba bai je gulbasa ba bai bi makiyansa ba bai tafi yawon neman kuɗi ba ya yadda in an samu ba komai ba a samu ba komai su dai suna jihadi don talaka ji daɗi shi yasa kaga mun dauki alƙawarin wallahi in kaga mun daina bin kwankwasa a siyasa to daman cewa ya gaji zai huta idan halifa mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf sai mu dora da shi daga inda muka tsaya saboda ni yanzu kaf Kano mutum biyu nake jagora shine kakana mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ubana ne a siyasa dan ban isa in ketara ma wannan layin in ce wani ni wata bace ba ma Abba yana tsaye wallahi nayi kada in dai a tsagin kwankwasiya ne mai girma gwamna yana tsaye ni yanzu in ce ni wata ce wallahi nayi kada ban isa ba
to saboda haka mu muna biyayya ne. Amma kaga yan shan kai wanda suka saba daman gulmar iyayen gidansu, dama duk sun ci amanar iyayen gidansu suka tawaye shi za su zo su rike amana a wannan tsarin. Yan tarwatsayen jam'iyya sai sun dubi kayi wahala, kai ne wahala sai su ce a kore ka don a tarwatsa. Sanda kuke tarwatsa wa mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutane, sannan Allah yake hada masa jama'a kan daki, wallahi taba shi sai an cirya da shi da gwamnan Kanawa, uban Kanawan Dabo, ga uban Najeriya, ga uban Kanawan Dabo, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda za a yi kenan 2027, abinda za a yi kenan a jihar Kano. Saboda haka duk kwamishinonin da aka canja mini wa kowa muna mini wa kowa fatan alheri. To amma bangaren shi kansa sakataren gwamnati fa misali biki magana sa Hajiya A'in Jafaru, ga kuma sauran kwamishinan kasuwanci ma duk baki tabo alli ba. A kwamishinan kasuwanci kai mutumin kirki ne, kibiya da Allah da Adam ka daina wannan zance. Mutumin Allah, mutumin arziki, kibiya aina Allah ne. Mun dade muna tare da shi tun a jam'iyya, sanda muke wannan jam'iyyar nan ta mai kashe 'ya'yanta, lemar banza, lokacin muna can. To tare muke da shi, mu ne ma da shugabancin jam'iyyar a hannu. Shi yana bangaren Kano ta kudu, ni ina Kano Santaral. To masu sauraro ga waɗanda suka da tsihirar na a daidai wannan lokaci, muna kawo muku shiri na musamman ne mai taken nagartattun ayyukan gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaban al'umma da Kanawa. Shirin da SA farfaganda ga gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf Hajiya A'in Jafaru fage har